سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا بالحق بالحق ولا دينا صراطك المستقيم وعلى آلي حق قدره مقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة البقرة مدنية وهي 286 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم الخلدون اللهم اجعلنا منهم. آمين. صدق الله العظيم وبلغ مولانا رسوله المصطفى الصادق الأمين وهو أصدق القائلين والمصدقين ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وثلاثة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن جراح وعمزة والعباس وجعفر وعقيل والحسن وحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وسائر أمهات المؤمنين. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين وعن التابعين وتابعين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا واشرح به صدورنا ويسر به أمورنا ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن عظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن عظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة ولا تجعل اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرت ولا هما إلا فرجت ولا دينا إلا قضيت ولا مريضا إلا شفيت ولا عدوا إلا كفيت ولا غائبا إلا رددت ولا عاصيا إلا عصمت ولا فاسدا إلا أصلحت ولا ميتا إلا رحمت ولا عيبا إلا سترت ولا عسيرا إلا يسرت ولا هلة إلا سترت ولا حاجة من أواجه الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاة إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تذق قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين
وجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق الأوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضياع وعرج وامدنا علينا من إماك الأمن سرابقا من عل فيها يمنا. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام وكنفنا في كنفك الذي لا يرام وجعلنا في جوارك الذي لا يخفر ولا يضام. اللهم إنا ندعو بك في نور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم فناهم بما شئت. اللهم فناهم بما شئت. اللهم فناهم بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم في لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وهرنا وأبدنا وطائنا وآسينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين وأشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وقفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين. وقف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين واجعلنا من عبادك المخلصين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما ليتي أبين دعك كرنتا الله كيلا دزوا غريتا. Addu'o'in da aka yi duka Allah kai ladan gare ta. Allahumma ballig salama karana. Amin. Wa nura ma talawna. Amin. Hadiyatan wasilatan ila ruhiha. Amin. Allahumma ighfir laha warhamha. Amin. Wa'fu anha. Amin. Wa akrim nuzulaha. Amin. Wa wasi' madhalaha. Amin. Wa ghsilha bil ma'i sajji wal barad. Amin. Wa naqqiha min al khataaya wal dhunub. كما ينقى الصب أبيض من الدنس. اللهم إن كان موصلة فزد في إحسانها وإن كان مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم لا تعلمنا أجرها ولا تفتنا بعدها. بسر قل هو الله. قل هو الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله وأحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحمهم. آمين. واعف عنهم. آمين. وأكرم نزلهم. آمين. ووسي مدها لهم. آمين. وغسلهم بالماء. آمين. والثلج والبرد. آمين. ونقهم من الخطايا والذنوب. آمين. كما ينقصوا بالماء الدسي. آمين. اللهم إن كانوا موسنين. آمين. فزد في إحسانهم. آمين. وإن كانوا مسيئين. آمين. فجزاوا عن سيئاتهم. آمين. اللهم لا تعلمنا أجرهم. آمين. ولا تفتنا بعدهم. آمين. بسر قل هو الله. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ما ليتي وان ita wanda akai marasuwa wurin huska da iyaye duka da suka gabace ta dukkan su Allah musu rahama. Kuma iyaye mu duka. Na. Ma ليتي mu ma iyaye mu duka Allah musu rahama. Ma ليتي hutuban da aka yi bai bar kowa ba. Kowa wanda yazo nan ya shafe shi. Kowa wanda yazo nan wannan hutuba ya shafe shi. Wanda bai zo ma ya shafe shi. Wanda ma bai samu zuwa ma ba ya shafe shi. La karba abin da aka roka. Mala yace mu da muke raye muna amfani da addu'an wanda ya zama babu. Kamar sallan gawa ne. Mamaci ne za a yi ma addu'a sallan nan ba ruku'u ba sujjada. Kamar misali wannan alqur'anin da muka karanta. Ladan ya kai gare ta. Ladan ya kai gare ta. Ladan ya kai ga mamaci. Ladan ya kai ga mamaci. Ashe mutum na amfani da aikin wannan sa.
ashe mutun na amfani da aikin wani sa ne haka nan kuma ba kai haji ba ubanka bai haji ba kai haji sai kai niya farillan da ke kan babanka nan zaka dauke mishi na hajin sai kai niya hajin ganda zani na ubana ne ina labbaika ga ubana da ya rasu kaga farillan da ake bin babankan nan ya fadi mutun na amfani da aikin wani sa mala yace mutun na amfani da aikin wani sa idan ka zo ka zauna ma inda ake karatun Qur'ani inda ake zikiri kai baka cikin su baka zo saboda su ba wucewa ne kake yin kan hanya sai kaga jama'a an zo sai ka zo ka zauna da su kai baka cikin su baka zo kuma ka zauna saboda suna ciki ba wucewa ne kake yi sai kaga suna zaune suna ambata Allah sai ka zo ka zauna cikin su kawai zaman da kai tare da su ka samu alfarmansu haka nan kuma muyi kokari muna aikin kirki saboda diyanmu kirkin da ubayi dana samu kakama na bakwai kirkin da yayi jika na samu suratul kafi akwai wasu marayu guda biyu sai amfani ne da aikin ubansu ba su suka yi ba uban ne ya yi aiki amma sai suka yi amfani da aikin uban nasu wayansu malama suka ce wai kaka na bakwai ne ba ma uban bane kaka ne na bakwai amma alqur'ani ya ce wa kana abuhuma salih na'am amma kaka na bakwai ne kirkin da yayi shi ya shafe wa'in ga diya mala ya ce saboda shi mu yi kokari muna aikin kirki wani abin da za ka samu albarkan ubanka ne ko kakanka hidiman da yayi shi ya shafe ka Allahu akbar na'am wakana lugulamaini yatimaini fil madinati na'am wakana tatahu kanzul lahuma wakana abuhuma salihan abuhuma aka ce kaka ne har na bakwai mala ce fasara abuhuma nan aka ce kaka ne har na bakwai amma a zahirin qur'ani abuhuma aka ce amma kaka na bakwai kirkin da yayi shi ya shafe wa'in gadiya yau mala ta har yanzu muyi kokari mu aikin kirki muyi kokari kuma mu ma diya ana sawata mana sawata shi ya amfani idan ai haka baya sai ya amfani mala ya ce sa'an nan mu bar bincike ai bin yan wanku na musulmi da ke boye Allah ya ce kar ku tona Allah ya ce kada a tona wala tajassasu na'am Allah ya ce kakar bincike Allah ya ce kakar bincike yan wanka musulmai aibin da ke boye aibin nasun da ke boye Allah ya ce in ka ba Allah gaskiya idan ka ba Allah gaskiya ji Allah kar ka tona wannan aibin kana tonawa idan kana tonawa kai ma Allah ya tona ni ma naka ni Allah zan tona shi na'am Allah ya gwada muna malace Allah ya gwada mana kar mu rena yan uwanmu laysa har qaumi min qaumi na'am ba na'am
عسى أن يكونوا خيرا منه. نعم. ولا نساء من نساء عسى أن يكون خيرا منهن. نعم. التي كمرين الأوانكا. ما رأيت الله لا تشوى كنا كرينا الأوانكا. وتكيل وند ذا كرينا. وتكيل وند ذا كرينا لنا. ينا لجرما أورين الله. ينا لجرما أورين الله. إن كتب الأنزاكي. ما رأيت إذا كتب الأنزاكي. يا ذلك. يا زاكي ده ذكي. كارينا شي كارينا شي ورن الله هنا لجيرما ورن الله هنا لجيرما يا الله زيدك يا الله زيدك أي نعم ولا تلميذوا أنفسكم نعم دعوانك مسلمي دعوانك مسلمي الله يذكرك عيب تاشي الله يذكرك عيب تاشي ولن كلهم مدت اللمدت نعم ولا تلميذوا أنفسكم نعم دموكي ما ليت دموكي كرم عيب تيا أمو كرم عيب تيا أمو شاء الله جبت إخوانكم با نعم أنفسكم ما ليت الله بيت إخوانكم بس ليت أنفسكم أما إخوانا كنوفي أما إخوانا يوا كنوفي كرم عيب تكنكو ما ليت كرم عيب تكنكو إنك عيب تاني ما ليت إذا كعيب تاشي كعيب تكنك كعيب تكنك عيب تكا إكو شيء عيب تكا عيب تكا يا عيب تكنسا إن شاء الله إن شاء الله إذا مو مني مو مني ولا تلميذوا أنفسكم نعم كانوا كيراجونا كوما كانوا كيراجونا كوما لا تنابوا ببلا كاج نعم دلك بند كسان بيسو دلك بند كسان دوان كبيسو كيمو مني كيمو مني كي كيرا سني كي كيرا سمادشي ولا أكتر بالكم بالا نعم كم هي كم يدا يدا أم مهلا ما يوم ما نت كلام ويد sai Allah ya kwatanta sai Allah ya kwatanta irin munin sa irin munin yi da junan ya Allah ya kwatanta ya Allah ya kwatanta shi ay hubbu alukum na'am an yakula lama akhi maitan na'am dan ku ya so dan ku ya so kina ban dan wansa a ce ya ci daman dan wansa yana gawa yana gawa ko naman nan ko naman nan yana mushi yana mushi ya so ya ci ya so ya ci sai Allah ya gwada mana sai Allah ya gwada mana ya fito mana fili ya fito fili kaman ba za ka so ba kaman ba za ka so ba kije bakaritu mu na'am kuna kin ku ci naman dan wanku ai kuna kin ku ci daman dan wanku yana gawa yana gawa naman nan ko naman nan yana mushi yana mushi mai ta nahal na'am na akhi na'am ko mai ta nan na akhi ko na laham na'am ko wanne ka bashi yayi na'am ma'am na'am Mala yace mu kiyaye umurnin Ubangiji. Halalin kafa. Mala yace halalin kafa. Shi yake hisabi. Da shi yake. Shi yake hisabi lahira. Shi yake hisabi lahira. Ba haramu ba. Ba haramu ba. Mala wai halalin ka da shi za ma hisabi ba haramu ba. Halal wai hisabu. Na'am. Wa haramu wai qabun. Na'am. Haramu da ma azaba ne. Mala yace haramu shi ma da ma azaba yake. Halalin ka. Halalin ka. Da shi yake hisabi. Da shi yake hisabi. Amma haramu. Amma haramu. Wannan azaba ne. Ai da ma shi wannan azaba ne. Allahu akbar. Kiran lame ku da yawan magana. Ku kyautata zato ga yan uwanku. Mallam ya ce har yanzu mu kyautata zato ma yan uwanmu. Allah ya ce a cikin Allah ya ce a cikin Al-Qur'ani. Ya alladhina amanu tanibu kabiran min azan. Na'am. Inna ba'al azan ismun. Na'am. Kaga buga kaga muna na zato. Mallam ya ce Allah ya ce kada ka muna na zato. Ga yan uwanka. Ga yan uwanka. Mutanen kirki. Mutanen kirki. Ka muna na zato gare su. Ka muna na zato gare su. Allah ya ce kaka. Allah ya ce kaka yi. Kaka yi. Allah gaskiya inda bala danni ismun na'am shaje mu zato ga yan uwa sashin zato ga yan uwa mutanen kirki mutanen kirki sai Allah ce ismun sai Allah ce ismun malan ismun nan malan ismun nan wai mu usimun ne ko ya zama mu usimun ne me ka bai sa kai ne a cikin azaba me sa kai mai yin wannan a cikin azaba ne me sa kai ne cikin zunubi me sa kai ne cikin zunubi in an ce zunubi idan an ce zunubi Allah ke cikin shi Allah ji manzo Allah ya biyu ba abin da ya fi shi alheri
zo ga yan wanka ka kyauta ta zato ma yan wanka ba abin da yafi shari ba abin da yafi shi alhairi abu biyu kuma abu biyu kuma mui daya malai ta ci abu biyu mui daya shi kuma nabiyu nabiyu ba abin da yafi shi mugunta ba abin da yafi shi mugunta kamuna na zato ga yan wanka kamuna na zato ga yan wanka mutanen kirki mutanen kirki ba abin da yafi shi mugunta mugunta na'am mu wanke zuciyarmu malai ce mu wanke zukatanmu mutum ba abin da yafi tsada malai ce mutum ba abin da yafi kasada kai ji diamond ne kai diamond ne amma baka san kai diamond amma baka san kai diamond bane mutum duka diamond ne malai ce mutum duka diamond ne amma bai san diamond amma bai san shi kansa diamond bane wannan diamond nan wannan diamond nan da shi yake iya dauka amanan Allah da shi yake doki amanan Allah domin ka zama diamond domin ka zama diamond da shi za ka dauki amanan Allah da shi ba ka dauki amanan Allah ya buwaye mutanen sama da kasa ya buwaye mutanen sama da kasa har duwa ya buwaye dutse ma har ya buwaye dutse ma ya Allah ya cika alqur'ani ya Allah ya ci a cikin qur'ani Allah ya rasuwa da tini Allah ya rasuwa da tini wai zaituni da zaituni da kuma zaituni me yasa Allah ya rasuwa me yasa Allah ya rasuwa da su abubuwa guda biyun ga abuwa babu shi Allah ya rasuwa sai Allah ya rasuwa da turisi na da turisi na dutsen da Allah ya magana da Annabi Musa akai wannan dutsen nan da yake Allah ya yi magana da Annabi Musa akai akai kai ko raba wani abu din nan malai ya ce a bar rabo don Allah wa turisi ne na'am wa turisi ne mulaba mazari an raba shi ne an raba shi ne zuwa ga sifansa zuwa ga sifansa dutsi dutsi mai kyau mai kyau dutsi dutsi abin wa albarka abin wa albarka shi ne dutsin nan na Annabi Musa shi ne dutsin nan na Annabi Musa Allah ya rasuwa da shi Allah ya rasuwa da shi shi Allah ya rasuwa da me kuma na'am ya rasuwa da Ka'aba sai Allah ya rasuwa da Ka'aba to Ka'aban ga to Ka'aban karshen ga yafi na farkon nan yafi na farkon yafi tini yafi tini yafi zaituni yafi zaituni yafi turisina yafi turisina me yasa me yasa domin yayi daidai domin yayi daidai da fiyayyen mutum Allahu akbar domin yayi daidai da fiyayyen halitta domin yayi daidai da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam domin wanga ka'aban ga domin wanga ka'aban ga yafi tini da zaituni yafi tini da zaituni yafi turisi na yafi turisi na me yasa Allah ya kawo shi baya me yasa Allah ya kawo shi baya a karshe domin yayi munasaba domin yayi munasaba da fiyayyen halitta da fiyayyen halitta wane ne fiyayyen halitta wane ne fiyayyen halitta shine mutum shine mutum ko mu bari ne Allah ya mun halice dangin mutum duka ma malai ya ce Allah ya mun halice dangin mutum duka cikin mi cikin me fi ahsani takwimi fi ahsani takwimi cikin cikin mafi kyau mafi kyau daidaita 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 cikinsa cikinsa wanda ya fi kyau wanda ya fi kyau cikin muka halice mutum cikin ne muka halice mutum ba ka zama diamond ba malai ce ba ka zama diamond ba ya ce mu'alicin dangin mutum duka Allah ya ce mu'alicin dangin mutum duka cikin cikin daidaita daidaita da ya fi kyau da ya fi kyau daidai nan da ya fi kyau nan daidai can da ya fi kyau nan ka zama zinariya ka zama zinariya da shi za ka yi dauka amana Allah da shi ne za ka dauki amanan Allah wanda Allah ke faɗa a cikin alƙur'ani wanda Allah ke faɗi a cikin alƙur'ani inna aranna al-amanata na'am ala samawati wal ardi na'am wal jibali ma baina ayyamin laha na'am Allah ya ji amanan mu Allah ya
ce amanan mu mun ba mutanen sama mun ba mutanen sama da kasa da kasa duwatsu mun ba duwatsu ba mun ba su fa baina na'am sai suka hanu sai suka hanu gabarin karba gabarin karban dommi domme wa ashfaqana min ha sun ji tsoron karban sun ji tsoron karban ne waye karba malam yace waye karba mutumin nan mutumin nan da Allah ya halice shi da Allah ya halice shi fi asar takwimi fi asar takwimin nan da zama diamond nan da zama diamond nan shi ya karbi wannan shi ya karbi wannan amana at-takbir Allahu akbar Allahu akbar Allah saka Allah ba mu ladan mamaciyan Allah ya ce ta wanga ba wayan Allah Allah ya ba mu ladan zaman tantan da Allah ya ce yassiru wala tu'assiru Allah ya ce manzo Allah ya ce wa yassiru wala tu'assiru ko sallah ne ko sallah ne kai limami kai limam kar ka ja dogon sura kar ka ja dogon sura domin mun bayan kannan domin yan bayan kannan mamu akwai mai ciwo akwai mai ciwo akwai mai lafiya akwai mai lafiya akwai mai bukata akwai mai bukata akwai mara bukata akwai mara bukata amma kai kare ni amma kai kare ni ka ja tun daga fatiya ka ja tun fatiya habakara habakara manzo Allah na sallah mallan ya ce manzo Allah na sallah ya ga jinjiri yayi kuka bayan sa idan ya ji jinjiri yayi kuka bayan sa yana ni ya ja dogon sura yana ni ya ja dogon sura ne sai ya takaita sai ya takaita domin kada hankali matan nan ya ji domin kada hankalin uwan ya koma kan jinjiri mu sauke ma junanmu mallan ya ce mu dinga sauwakewa ma junanmu ni ma ina sauwakewa mu sai anan ga mallan ya ce shi ma bisa kan haka yana sauwaka muna mu sai anan wa yaru dawana wa yaru dawana alhamdulillah rabbil Allah ka zauna mallan ya ce Allah karba abin da aka roka amin Allah ya sa mu so juna Allah ka Allah ya sa mu so juna albarkan alqur'ani albarkan alqur'ani kasar gana kasar gana Allah ya dauke mana fitina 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 mu Allah na neman mu da abu guda mallan yace Allah na neman mu da abu guda mu mutan gana ina neman ga kowa ina neman ga kowa kamar da yake nema ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yanda yake nema ga annabi Muhammad me yake nema ga me yake nema ga annabi Muhammad Allah yace na yi maka ni'ima Allah yace ma annabi na yi maka ni'ima diga alqur'ani diga alqur'ani Na yi maka ni'ima. Na yi maka ni'ima. Shabba ni'iman da ba wa su annabawan da suka wuce. Ni'iman da ban ba wa su annabawan da suka wuce ba. Na yi maka ni'ima. Na yi maka ni'ima. Kana maraya. Kana maraya. She babanka ya bar duniya. Sai babanka ya bar duniya. She na dauke ka. Sai na dauke ka. Na sa hannun kakanka. Na sa hannun kakanka. Abdul Muttalibi. Abdul Muttalibi. Yare ne ka. Yare ne ka. Wanga ni'ima ne. Wanga ni'ima ne. Ni ne maka. Na yi maka ni Allah. Bayan Abdul Muttalibi. Bayan Abdul Muttalibi. Wayare ne ka. Wayare ne ka. Shakikin babanka. Shakikin babanka. Abu Talibi. Abu Talibi. Shi ma yare ne ka. Shi ma yare ne ka. Ka ga ni'ima ne ko? Ka ga ni'ima ne ko? Na'am. Waje daga dalan. Na'am. Na same ka. Na same ka ni Allah. Ka rabu kana. Ka rabu kana. Ba shari'a. Ba shari'a. Ba halal. Ba halal. Ba haram. Ba haram. Sai na sanar da kai sai na sanar da kai da saukar alqur'ani da saukar alqur'ani wanda halali ne wanda halali ne wanda haramu ne wanda haramu ne na bayyana maka dukkan ba bata ba ba bata ba Allah ya kiyaye annabawa gabarin bata Allah mallan ya ce Allah ya kiyaye annabawa gabarin bata yanzu Allah ya halice shi da imani sa Allah ya halice shi ne da imani eh abin da ya buga gare shi abin da ya fito daga gare shi rarrabawar shari'a rarrabawar shari'a shi ne ya buya shi ne ya buya in Allah ya sanar da shi shi ne Allah ya sanar da shi Nima ne nima ne ne muka ne maka inji Allah na same ka na same ka a'ilan a'ilan mabukaci mabukaci baka da komai baka da komai she nana Khadija sai nana Khadija kudinta kudinta kai amfani da shi kai amfani da shi Allah da bata da bata sayyidina Abubakar sayyidina Abubakar shi ma ya kai amfani kai amfani da nashi na'am bayan bashi bayan shi ba bashi kai amfani kai amfani da riban yaki da riban yaki ko kuwa ko kuwa Allah ya same ka Allah ya same ka kai fakiri ne kai fakiri ne talaka talaka fa a ga nashi Allah ya baka wadatar zuci sai Allah ya baka wadatar zuci na wadatar da kai ni Allah na wadatar da kai da wadatar zuciya da wadatar zuciya wadatar zuciya wadatar zuciya shine wadata shine wadata baka tara abin duniya ba baka tara abin duniya ba Allahu akbar
manzo Allah ya cewa manzo Allah na cewa laysal gina laysal gina an kasratul azani an kasratul azani walakinnal gina walakinnal gina ginan nafsi ginan nafsi wadatar zuciya wadatar zuciya shine wadata shine wadata ba ka tara abin duniya ba ka tara abin duniya ba ka ga tara ka ga ka tara amma kana Allahu akbar bai Allah ya wanga magana bai Allah ya wanga magana yace sai yace wa amma bi ni'mati rabbika wa amma bi ni'mati rabbika niman da Allah nayi maka niman da Allah nayi maka gashi cikin walha nayi maka ni'ima gashi cikin walha na maka ni'ima cikin alam na shirana gwada ni'man da nayi maka cikin alam na shirana gwada ni'man da nayi ma wa amma ni'man da nayi maka nan amma ni'man da nayi maka nan fa hadith wa tsa kan wasa ya kai annabi ya kai annabawa bayyana ka bayyana karka boye karka boye domin Allah mai kyau ne domin Allah mai kyau ne yana son kyau yana son kyau Allah iya maka ni'ima idan ya maka ni'ima yana so ya ga alaman ni'ima yana so ya ga alaman ni'iman sa tare da kai tare da kai Allah ya maka ni'ima ya maka ni'ima yana so ya ga alama yana so ya ga alama ni'iman nan ni'iman nan kai kai na'am gwadawan nan gwadawan godewa ke gode ma Allah ke Allah Allah ya mana ni'ima. Allah ya mana ni'ima. Muna zaune lafiya. Muna zaune lafiya. Sauran kasashe da ke. Sauran kasashe da ke kewaye da mu. Ana tashi hankali. Ana tashi hankali. Me ya kamata mu gode ma Allah? Me ya kamata mu gode ma Allah? Da fada da mu gode ma Allah. Da fada ne za mu gode ma Allah godiyan mu. Allah na so ya ga alama. Allah na so ya ga alama. Niman da Allah ya mana. Niman da Allah ya mana. Ko bensa da mutanen Makka. Mallam yace doki wannan ni'ima. Ka compensation da mutanen Makka kaman da Allah ya muna ni'ima kaman da Makka Allah ya ba mutanen Makka ni'ima haka mu ba mutanen haka mu ba mutanen Ghana Allah ya mana ni'ima me Allah yake me Allah yake a cikin suratul ankabuti a cikin suratul ankabuti yake awalam yarau na'am sun sani sun sani awalam yarau na'am sun sani sun sani su mutanen Makka su mutanen Makka anna musu Allah na'am anna musu Allah ja'alna haraman amina ja'alna haraman amina dan ya musu haram garin su mun sanya musu garin su amintacce amintacce ba tashi hankali alhalin kuwa alhalin kuwa wa yutakhatafu an-nas min hawliha kasashen da ke kewaye da ku kasashen da ke kewaye da kasar Makka ana ka kashe kashe ana kashe kashe ana kamun mutane ana kamun mutane amma ku amma ku mutane Makka sai ku tashi sai ku tashi daga Makka daga Makka fatauci fatauci ku je kasan Yaman ku je kasan Yaman ku je lafiya ku je lafiya ku komo lafiya ku komo lafiya ku je kasan Syria ku je Syria ku je lafiya ku je lafiya Allah fatauci fatauci ba abin da ya same ku ba abin da zai kace samu ku hanya wannan ni'ima wannan ni'ima da ya musu da ya musu kuma yayi muna mu ma mutanen Ghana mallam yace Allah yayi mana kamar Allah na ce muna ne Allah na ce mana ne ai kun sani ku ma mutanen Ghana na sanya muku katan ku kasar na sanya muku kasar ku Ghana amitacciya yalin mutane ana kasashe da ke kewaye da ana kasashe da ke kewaye da Ghana ana kashe kashe ana kashe kashe ba ku gode mini Allah na cewa ba ku gode mini to Allah ya maka ni'ima yana son ka gode domin Allah ya maka ni'ima yana son ka gode mu fidda hasada zuciyar mu mallam ce mu fidda hasada zuciyar mu goma ya bada gile wasa domin mana ajallahu na'am yabo annabi ne mallam ce wannan wace yabo annabi ne amma da mu ake amma da mu ake Me hasada? Me hasada? Menene hasada? Menene hasadanka? Niman da Allah ya ba dan wanka. Niman da Allah ya ba dan wanka. Kana fata ya rabu da shi. Kana fata ya rabu da shi. Ko ya zo ga dan wanka. Ko ya zo ga dan wanka. Shine hasada. Shine hasada. Idan Allah ya ba dan wanka ni'ima. Idan Allah ya ba dan wanka ni'ima. Kana fata kai ma ka samu ni'ima. Kana fata kai ma ka samu ni'ima. Ba ta hasada bane. Wannan ba hasada bane. Amma kai fata. Amma kai fata. Ya rabu da shi. Ya rabu da shi. Ya zo gare ka. Ya zo gare ka. Wannan ake ce ma hasada. Me shi ne yace wa ma yabta gile hussadu. Me shi ne yace wa ma yabta gile hussadu min marajallahu. Kama sha maulahu. Kama sha maulahu wa asna mahallahu. Ma me hasada. Me hasada. Me kake nema ga annabi ne.
Mimman daga wannan da Maulahu Maulahu Ubangiji sa ya girmama shi ya daukaka shi kama sha'a domin son sa shi Allah Allah ne ya so girmama shi sallallahu alaihi wasallam na'am Al-Qur'ani Allah ya bayyana shi ne domin li yuzhira fadlahu na'am domin ya bayyana darajar annabi Allah ya gwada yafi kowa duniya yafi kowa li yuzhira fadlahu na'am kitabun azizun ajadala khalqa kulluhu na'am wannan madal Allah ya samu malace wannan boyan Allah ya mata rahma amin malum mu iyaye mu kakanni mu da suka je lahira malum ma iyaye kakanni da suka je lahira dukkan kasan kai mai aibata mun nan mana yace kai mai aibata dan wanka almaibu kai ne abin aibatawa na'am babu dako al'aibu na'am huwa almaibu na'am iyayenmu mallumanmu malace iyayenmu da suka je lahira tun daga annabi adama har zuwa yanzu nan Allah ji kansu Allah ya musu rahama sirri kullu wallah Allahu akbar Allah ji kansu na'am na'am abura malalati na'am